الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسلم بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da takwas ne yau na gwata na wata jama'a da sha bakwai ne da ashirin da takwas na batu ne dai ashirin da takwas ga watan takwas shekara ta dubu da ɗari tara da tasa'in da tara na arabiya fa sha bakwai ga watan biyar shekara ta dubu da ɗari hudu da ashirin bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina don ci gaba da karatun littafin mai albarka da yaro sadiki wannan kuma shi ne darasi na 15 haka ne ko za mu tashi kan babu taqwa qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum wa hadhihi al-aya mubayyinatun lil murad min al-ula. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا والآيات في الأمر بالتقوى كثيرة معلومة. وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم والآيات في الباب كثيرة معلومة. wannan babu zamu shiga cikin babu ne da yake magana akan at-taqwa wato taqwa abinda ake nufi da at-taqwa a larabce ittikhadul wiqayah rukun garkuwa ko makari da zai kare ka daga abin da kake jin tsoro lokacin da ake ruwan sama sai ka rike lema a hannunka umbrella wato ittakhasul wiqaya bainaka wa bainal matari haka idan ka rike shi saboda jin zafin rana ittakhasul wiqaya bainaka wa bain hararati shams abin da yake nufi da takawa a larabci shine sanya tsayi tsakaninka da wani abin da kake jin tsoron ya same ka an gane ku amma a harshen shari'a takawa ita ce filul ma'murat واجتناب المنهيات امتثال الاوامر واجتناب النواهي kwatanta abin da aka umarce ka yi ne santar abin da aka hane ka wannan shine abin da ake kira da taqwa a harshen shari'ar musulunci ayoyin da za mu koro karkashin wannan babi da hadisai da za su biyo baya dukkaninsu suna kira ne zuwa ga kwatanta umarnin Allah da ne santar safansa kamar yadda za mu gani cikin daidaikun ayoyi da hadisai. قال الله تعالى الله مدوكي يا فدا cikin suratu Ali Imran yace ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih dukan ayar wala tamutunna illa wa antum muslimun Allah ce ya ayyuhallazina amanu ya wadanda suka yi imani Abdullahi dan Mas'ud yace duk lokacin da kuka ji an ce ya ayyuhallazina amanu to lalle sai mummuni bayar da aran kunnanka ka saurari abin da za a faɗa imma khairun tud'a ilayhi wa imma sharrun tunha anhu imma dai alkhairi ne za a kiraye ka zuwa ga yinsa ko wani sharri ne za a hane ka duk inda aka ce ya ayyuhallazina amanu dayan biyu ne zai faru Allah ce ya ayyuhallazina amanu ya waɗanda suka yi imani ittaqullaha ku tsare dokokin Allah hakka tuqatihi haqiqanin takawarsa ku tsorata Allah hakikanin jin tsoronsa wala tamutunna illa wa antum muslimun kada ku mutu ba sai kuna musulmai ma'ana ku yi kokari ku dawwama akan ayyuka na addinin musulunci har ya zuwa lokacin da numfashin ku zai yi wannan aya tana cikin daidaikun ayoyin suratu Ali Imran sannan Allah yake fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah ko ku tsare dokokin Allah mastata'tum gwargwadon yadda kuka sami iko ita ko wannan aya tana cikin daidaikun ayoyin suratu Tagabun ma ne ce wa hadhihi al-ayatu mubayyinatun lil murad min al-ula wannan aya ta biyu fattaqullaha mastata'tum mubayyinatun kamar tana bada bayani ne lil murad min al-ula
dangane da abin da ake nufi da ayar farko ittaqullaha haqqa tuqatih. Malamai sun yi sabani ne dangane da alakar waɗannan ayoyi da juna, wannan aya ta farko da kuma ta biyu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, sai kuma yace fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Menene dangantakar su da juna? Magana ta farko suka ce ayar farko da ta sauka cewa ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, sai abin ya yawaita, sai ya yi tsanani ga mumunai, sai ya tsananta ga sahabbai cewa yaya za a ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, waye zai iya wannan? To da suka kai kuka ga annabi sai aka saukar da fattaqullaha mastafa. To in haka ne ku ji tsoron Allah gurgurdai da kuka sami iko, ba haƙiƙanin jin tsoron nasa ba. Gurgurdai da kuka sami iko. To shi yasa waɗansu malaman ke da'awar cewa wannan ayar ta biyu kamar ita ce ta shafe ta farko din kenan. Kamar watan ta yi ɓarni da yawa sai wannan ta shafe hukuncin ta. Waɗansu suka ce a'a ba shafe hukuncin sai ba, wacce da sai haƙiƙanin jin tsoronsa wato kamar a jumla take ba fahimci ma'anarta ba. Sai wannan ta bayyana cewa shine masafatin. Dan kowa matakin jin tsoron Allah zuciyarka ba shine a zuciyar dan uwanka ba. Matakin da ke zuciyar wannan ba shine a zuciyar wannan ba, na wani ya fi noni, na wani ya fi noni. To wannan wanda zaka iya san shi ake nema kai, shine abin da aya take nufi. Daidai gejin da kake kai shine haka tukatihi kai a wurin mai diradin imani irin naka. Wanda ya tsara kai haka tukatihi din sa ya wuce nan gurin ya tsora a kan wannan. Shi ma wanda ya tsara shi wannan ya wuce wannan, wanda ya tsara shi wannan ya wuce wannan, har aje kan wanda ya fi kowa ta kawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan ba za ka iya dora mutane akan sikelin imani su zanto ɗaya ba, dole wani ya koli. Ina fata an fahimta. To da haka a madadin ka ce wannan ayar kamar ta shafe watan ne, gara ka ce bayanin take, tana bayanin abin da take. An gane ko? An rawaito daga Abdullahi da Mas'ud kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, wajen ittaqullaha haqqa tuqatihi, shi ne ke cewa bi an yuta wa la yusa wa an yuzkara fa la yunsa wa an yuskara fa la yukfar. Abinda wannan aya take nufi shine aiwa Allah da'a, kada a kuskura a saba masa, a rinka ambatansa, kada a yadda a manta da a rinka yi masa godiya, kada a yadda a mutunce masa. Abin nufi kenan waɗannan al'amuran guda uku, da'a, zikiri, godiya ga Allah, su ne dukkan wanda ya siffanta da su ya siffanta cikin masu takawa kenan. Da'a ga Allah cikin abin da yake yi, abin da yake ka bari kuma ka kokarin ka ne santa. Ambatan Allah sai da ba za ka manta da shi ba, wajen ambatansa kuma sai ka yi amfani da lafazan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da yin zikiri. Zikirin safe daban, zikirin yamma daban, na dare daban, na kwanciyar barci, na tashi daga barci, dukkan zikiran da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai mu ne sai ka shagalta da zikir ka yi sakaci da shi. Ba a san mutum ya yi sakaci da ambatan Allah a koyaushe. Sannan kuma sai godiya wa Allah, ita ku godiya matakin ta uku. Abinci ka ji duk abin da kake da shi na ni'imar dukiya ko ɗaya ko ilimi ko muƙami, a zuciyarka ta rinka labarta maka cewa wannan gaman kasar ɗin Allah ne ba iyawarka ba. Don idan ilimi ne yasa ake samun wannan, tun kafin ka shiga makaranta wani ya shiga makaranta ya gama, kuma ya samu takardar shi da ta fita ka tsawo, ta fita ka girma, amma har yanzu yana nan talaka bai da komai. Idan kasuwanci ne, wani tun kafin ka fara zuwa kasuwa ya fara fatauci, ba inda bai je ba, amma kuma har yanzu bai da komai. Ashe ga man kasar din Allah ne, jin wannan a zucinka mataki na farko na godiya kenan. Na biyu ka furta da baka alhamdulillah. Na uku ka yi aikin da'a da wannan abin da Allah ya baka. To wannan duk wanda ya wannan ya cika matakan godiya da ake bukata. Allah shi mana gaban kasa. A takaice dai wannan fadin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan yadda kuka samu iko, bayani ne dangane da ittaqullaha haqqa tuqatih. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, kuma ku ji ku yi biyayya. Sai ka ji sannan zaka iya biyayya, dan ji karkashin sa ne fahimta za ta ginu, bayan ka fahimta kuma sai ka yi biyayya, shine ka aiwatar da abin aikace. Ka ji abin da ake karanta maka na alqur'ani, ka ji abin da ake karanta mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wa ati'u kuma ku yi da'a. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu, ku ciyar daga abin da Allah ya dauka da dukiya. Khairan li anfusikum, wannan shine abin da yake mafi alheri ga abin nan wato gare ku. Sai Allah ya man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda ya yaki rowar zuciyarsa
ko dukkan wanda aka kare shi daga rowar zuci, to wannan yana cikin masu rabota a gobe kiyama. Dan zuciyar dan adam an gina ta ne akan rowa, to sharrin rowan nan wani sai Allah ya kare shi, sai ga an kare shi daga sharrin rowa ba ya da ita, wani kuma sai ga an jarrabe shi da rowa. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manua illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun zuwa karshen aya. wa qala Allah ta'ala, Allah madaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya waɗanda suka yi imani ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wadda take daidai. Sadid wato magana ta daidai, magana da ba ƙarya a ciki, magana da babu ashararanci, babu ashariya, ba kallafi, ba zagi, ba yi da mutum. Dukkan magana da take an sunan daidai ita ce wadda ko dai ta jawo maka lada ko kuma Allah kalli ba za ta jawo maka zunubi ba ko da ba ta jawo lada ba. Wannan ita ce magana ta daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut. To ayat wannan hadisin kenan shine dangantakarta. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yani falyakun khairan aw liyasmut. Idan kun faɗi magana ta daidai ne zai faru, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Aya ta biyo bayan wannan ajerin sura take. Yuslih lakum a'malakum, sai ku ga Allah ya kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai Allah ya gafarta muku dhunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dukan wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, to hakika ya rabota rabo mai girman gaske. Wal ayatu fil amri bit taqwa kasiratun ma'luma. Ayoyi cikin yin umarni da yin takawa suna da yawa kuma sanannu ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya kuma cewa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wadannan ayoyi umarni suke da takawa. Ittaqullaha haqqa tuqati, fattaqullaha mastata'tum, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, umarni ne. Wannan kuma labarin suke bayarwa dangane da sakamakon takawa. Kaga akwai bambanci ko? Wato sallan umarni da takawa ko tallata takawa salo Allah ya bi cikin alkur'ani. Imma salo na umarni kamar yadda muka gani ayoyin da suka wuce baya, imma salo wanda ya kunshi babu labarin salalar takawa kamar wannan ayoyin da zamu karanta. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ce duk wanda ya kiyaye dokokin Allah yaj'al lahu makhraja, tabbas Allah zai sa masa mafita. Duk wanda ya tsare dokar Allah yake yin abin da Allah ya ce, ya hannu daga abin da Allah ya hane shi, Allah zai sanya masa mafita cikin dukkan wani ruɗu da ya samu kansa. An gane ku? Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma Allah ya bashi arziki ta inda baya tsammani. Yana tsammanin arziki ta hanyar aiki sai same shi kasuwanci, yana tsammanin ta fuskar kasuwanci sai ya zo masa ta noma, yana tsammanin ta noma sai ya zo masa ta ganima idan an yi jihadi, yana tsammanin ta ganima sai ya samu ta hanyar daban. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wannan yayin da mutum ya zanto mai kiyaye tsoron Allah, sai ga Allah ya sa masa mafita. Ina jin hadisin da muka karanta baya na mutane guda uku nan da fakewa ta kai su kogon dutse, karshe wani katin dutse ya murgino daga sama ya toshe kofar da suka shiga, sai da ba su da mafita. Da menene abin da ya cece su suka samu fita? Ba takawa ba? Takawa ce. Ka ganin gurin sun shiga cikin wani rufin da ba mafita. Takawa ce ta bude musu wannan, wani taqillaha yaj'al lahu makhraja. Ta yadda kowa na farko suka ɗayanta Allah wajen roƙo, ba su haɗa shi da kowa ba. Na biyu suka tuna ayyukan da suka yi ko hannuwa daga sabon da suka yi, wanda dama yin abin da aka ce hannuwa da abin da aka hana shi ne takawa din. Suka yi tawassuli da wannan, ƙarshe Ubangiji da Allah ya ba su mafita dangane da abin da suka samu. Wa qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ce, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wannan tana cikin ayoyin suratul Anfal. Farkon ayar, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. Allah ce, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, matsawar kun tsare dokokin Allah, yaj'al lakum furqanan, Ubangiji zai sanya muku furqan. To shi menene furqan? Malamai magabata na tafsiri tun daga kan sahabbai da tabi'ai sun yi maganganu mabambanta juna dangane da kokarin fayyace ma'anar furqan. Waɗansu suka ce furqan shine naja,
ubangiji zai sanya muku tsira daga duk abin da kuka samu kanku a ciki. Annajatu kenan. Wadanda suka ce an-nasru abin da ake nufi da furqan shine cin nasara. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku cin nasara cikin duk abin da kuka sa a gaban ku. An gane ku? Wadanda suka fassara furqan da cewa shine makhraj, mafita. Duk dai waɗannan maganganu da suka yi ƙarshe dai magana wadda take malamai sun furin jayaswa wadda kuma ba ta nesa da sauran maganganun da aka yi cewa furqan din nan shine makhraj bi dalili qawlihi ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kamar wannan makhrajan din nan tana fassara mana me ake nufi da furqan a nan aya duk da cewa kalmar furqan ala wazni fu'lan masdari ne asalin sa al-farq ne fazida fihi al-alif wan nun sai zanto masdari ala wazni fu'lan wanda shi wannan masdarin al-furqan ma'anarsa shine al-fariq bain al-haqq wal batil kamar da Allah ya siffanta al-Qur'ani da shi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira kuma ya siffanta at-taura da shi wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin wa idha atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun furqan huwa alladhi yufarriqu bain al-haqq wal batil wato shi furqan shine abin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya shine abin da ke rarrabe tsakanin hanya mai kyau da hanya wadda take mara kyau to sai aka siffanta makaraj da suna shine al-furqan kamar idan kana cikin rudu ka rasa mafita to sai a kawo maka makaraj sai ya rarrabe maka ga hanyar mafita an gane ku ya ayyuhallazina amanu ya waɗanda suka yi imani in tattaqullah in dai kun tsare dokokin Allah yadda ake bukata yadda Allah kun furqanan tabbas Allah zai sanya ku mafita cikin dukkan abin da kuka samu kanku wa yukaffir ankum sayyi'atikum kuma Allah zai kankare muku kurakuranku wa yaghfir lakum sannan Allah zai muku gafara ya sitirce abin da kuka yi na barna wallahu dhul fadl azim kuma lalle Allah ta'ala ma'abucin falala ne kuma falala wanda take mai girma wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma ayoyi a wannan babi wanda za su iya shiga karkashin sa suna da yawa kuma sanannu ne wa na kamar waɗannan ayoyi da malam ya kawo ba wai zai taƙaita akan su bane dan su kadai ne ayoyin da suke tallata mana takawa cikin alkur'ani a'a suna nan da yawan gaske ita takawa ita ce wasiyar na farko da na ƙarshe wasiyar da Allah ya wa mutanen farko kuma ita ce wasiyar da Allah ya wa mutanen ƙarshe wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah Allah ce hakika mun yi wasici ga waɗanda muka baiwa littafi kafin ku kuma mun yi muku wasici da cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ita ce wasiyar na farko da na ƙarshe. Wa amma al-ahadith amma ta fuskar hadisai fal awwal hadithin farko an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah man akramu an-nas فقال أتقاهم فقالوا ليس عن هذا نسألك قال فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله قالوا ليس عن هذا نسألك قالوا فعن معادن العرب تسألوني خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا وإذا فقهوا متفق عليه وانا حديثي أن كربو لك أبو هريرة الله سكاري دا أغريش أبو هريرة قيل يا رسول الله an ce ya manza Allah man akramun nas wane ne mafi alherin mutane domin alkaramu abinda ake nufi da shi anan kasratul khair yawan alkhairi wane ne cikin mutane yafi kowa alkhairi wanda ya tattare alkhairai a tattare da shi haka aka tambayi annabi manzo Allah zai ce atqahum inda mafi alkhairin mutane ne shine atqahum wanda yafi kowa kiyaye dokar Allah dan Allah ka ji ansa yanzu inda wani aka tambaya cikin mu waye mafi alkhairin mutane kafin ka lalabo abin da zaka faɗa da wahala amma sai annabi ya ce me atqahum inda mafi alkhairin mutane ne to shine wanda yafi kowa kiyaye dokar Allah shine yafi kowa dan Allah ta inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun qadir haka qur'ani suke tafiya ka faɗa da juna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su waɗanda suka yi tambayar ba wannan suke nufi ba ta nufin dukkan mutane duk da sun ce annas amma abin da suke nufi larabawa cikin larabawa wace kabila ta fi asali wace ta fi daraja wace ta fi kima haka suke so su sani
tsakanin banu sa'ad tsakanin banu wane da banu wane da banu wane dangin gidan wane da family din gidan wane suwa suka fi kima ko daraja a wurin Allah saboda su larabawa tun a jahiliyyar su mutane ne masu alfahari da gidajensu to sai suke wa annabi wannan tambayar wai kaji ma sun tattare larabawa kamar su kadai ne mutane amma sun ce man akramul arabi sai suka ce man akramun nas ma'ana kamar larabawa bunun nas sauran wanda ba su ba kawai bi yake to shi annabi sai fahimci a cikin tambayar su kalmar nas da fadinta na farko da na karshe kawai sai ce akramun nas atqahum in dai mafi tsadar mutane ne gaba ɗaya tun daga farko karshe wanda ya fi kowa takawa a nan sai zanto a wurin Allah wani ne zai fi kowa daraja manzan Allah tun da shi ne fi kowa takawa daga nan fa sai sauran manzanni daga nan fa sai masu gunsu daga nan fa sai masu gunsu daga nan sai masu gunsu kamar a nan gurin ma kenan za mu fahimci fifikun annabi akan kowa dan shine mafi jin tsoron Allah sama da kowa shi yasa wai malamai suka ce idan mutum mutuwa ta zo masa yana da dukiya zai yi wasiya sai ce to a ɗauki ɗaya bisa ukun dukiya ta ko da bayan na mutu a baiwa akramun nas mafi karamcin mutane ko mafi kirkin mutane to sai suka ce wa za a bai wannan dukiyar ya zanto an iyar da wasiyarsa daidai ba tare da an yi kuskure ba wa za mu ba aka kawo ai yanzu manzo Allah baya nan ai da yana nan da shi za a bai kina ko to amma yanzu to baya nan sai mu duba a wannan zamanin da muke ciki wani ne atukan nan sai mu baki wani ce ya za a gane wanda ya fi kowa karancin mutane kyau da su ake a lokacin kowa ayyukan sanar da gobe za su gaskata shi dan da su aka ce mai hukunci ba a ce mai hukunci da zuciya ba Allah ne kawai alifin da za su suwa amma yanzu a masallacin nan in muka kwana 40 muna zuwa nan gurin ba tare da mun yi faci ba a tsakanin mu sai mun gane lalle wanda ya fi mu kirki sai dai kishi ya sa mu ki faɗa ko ba haka bane ba amma duk yardan adam ya san wanda ya fi kirki to kaga ko a irin nan gurin waye ya fi mu kirki a zahiri din nan to sai mu dauka shine mai atakan nas a wannan unguwar to sai mu ce to in dai a nan unguwar ne wanda zai ci wasiyar su shine wani dan shine atakan nas fa qalu sai sahabbai suka ce laisa an hadha nas'aluka ba wannan muke tambayar ka ba kai ka dauki ma'anar da fadin kalmar ka muna tambayar ka ne wata ma'anar daban ba wannan ba kana sai annabi ce to in ba wannan ba fa yusuf inda kuna nufin mafi karamcin mutane da ma'anar mafi asalin mutane to shine Yusuf nabiyullah wanda ke shi annabin Allah ne ibnu nabiyullah kuma dan annabin Allah ne dan mahaifinsa shine Yaqub ibnu nabiyullah shi kuma Yaqub din dan annabin Allah ne dan mahaifinsa shine Ishaq ibnu khalilullah shi ma Ishaq dan annabin Allah ne dan mahaifinsa shine Ibrahim khalilullah to ka samu mutum wanda shi annabi babansa annabi kakansa annabi baban kakansa annabi a dai duniya to sai dai annabi Yusuf sai ya fahimci ma'anar da waye ya fi girman asali yana madaidaikun mutane tare da haka sai sahabbai suka ce laysa an haza nas'aluka duk dai wannan ba wannan muke tambayar ka ba yanzu a nan gurin daga farkon hadisin zuwa nan idan aka tambaye wa ko kowa ta kawa a duniya shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan akramun nasu min haythu taqwa huwa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam huwa muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma idan aka ce akramun nas min hayth aslul ubuwa mafi karamcin mutane dangane da asalin uba sai mutum shine wa annabi Yusuf dan shine ibnu nabiyillah ibnu khalilillah duk duniya ba wanda ya samu wannan sai shi dan haka annabi ya faɗi shi a nan gurin qalu sai sahabbai suka kuma cewa laysa an haza nas'aluka duk ba wannan muke tambayar ka ba sai annabi ya gane yanzu sai kama ta ce abinda kuke tambaya ta fa amma adinul arbi tasaluni ki kuna tambaya ta ne dangane da su wane ne mafiya asalin cikin larabawa wanda sauran mutane banda wanda suka wuce da wanda zan zo a larabawan da ke raye a ban kasa yanzu kuke tambaya ta suwa suka fi asali suwa suka fi tsada ko daraja in dai wannan kuke so ku sani khiyaruhum fil jahiliya zababbun su a lokacin jahiliya khiyaruhum fil islam to su ne kuma zababbi a cikin musulunci idza fatihu in sun fahimci musuluncin daidai duk waɗanda a lokacin jahiliya dangin gidansu suna da kyauta kamar 'yan gidan Hashim kenan an gane ku
wai har suke cewa hatim shine dukkan mutumin da idan ya tafiya da shi baya daukan guzuri. In kana cikin ayari karo kan matafiya fatake aka ce hatim na ciki hatimus sa'i to baka bukatan daukan guzuri saboda karamcinsa. Shi yasa in sun tashi buga misali ma sai a ce ai wani da kyauta kamar hatim, ma'ana bai ma kai shi ba sai an kwatanta shi da shi. To hatim din nan sai wanda yana da da Adi bin Hatim, Adi din nan kuma zo musulunci ya shiga musulunci. To ire-iren wannan yadda a jahiliyya gidan su ke da asali yanzu kuma an zo musulunci ya zo sun karɓi musulunci kafin kima kan kima ke. Shi ne ce khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islami idza faqat. Duk waɗanda suke zababbu lokacin jahiliyya ake ji da su, to a musulunci ma in sun rike musulunci kuma sai su samu kima da daraja, amma da sharadi in sun fahimci musulunci. Ya kawo sharadi shine idza faqahu in sun karanta addinin, domin alfiqhu shine alfahm wal idrak. Fahmu dini ala haqiqatihi kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtar addini tamfare da Allah ya saukar da shi ba tare da an gurbata shi da kurar bid'a ko dattin shirka ba. Kun fahimci wannan da kyau? Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Malaki wa faquhu idza faqihu ku faquhu bi dhamm al-qaf da yawa qafin dhamma ala al-mashhuri. Wannan shine mafi shaharar lugar larabci. Wa hukiya kasruha an hikaito idza faqihu ay alimu ahkam ash-shar'i, idan sun san hukuncin shari'a. A wata riwaya idza faqihu, a wata riwaya idza faqihu. To sai da riwayan faqihu malai ce ita ce ta fi shahara saboda riwayan faqihu. Duk dai ma'anarsa dai shine idza alimu ahkam ash-shar'i, idan sun fahimci hukuncin shari'a. Shi yasa ko yanzu a duniya wanda ya fahimci duniya kuma Allah ya taimake shi zo ya gane addini zai aiki da shi, sai kaga ya tsara wanda dama tun bai taɓa fahimtar duniya ba. Domin saboda menene wanda ya fahimci rayuwar duniya da ayyuka na sako da ake a zamanin sa tare da haka ya kaurace musu, to kaga wannan shine yake da takawa ta gaske, dan ya san dandanan abu amma tare da haka tsoron Allah ya sa ya rabu da shi, ba haka bane ba. Wancan kila ya jahilce shi ne ya bar shi, da ya san shi kila da zai aukace, to amma ya jahilce shi ne ko ya rasa shi da shi yasa sai ya bar shi. An fahimta ku? To shi yasa ake samun kima ga mutumin da ya fahimci jahiliyya ko ya samu kansa cikin wata rayuwa ba ta fahimtar addini ba, daga baya Allah ya sa ya gane addini zai aiki da shi, to sai kaga yana darajarta addinin sama da wanda da bai fahimci wannan rayuwar ba. Shi yasa kuma Umar dan Khattab ke cewa ba mai gane kimar musulunci sai in ya karanta jahiliyyar Larabawa. Ya san barnar da Larabawa ke ciki kafin musulunci ya zo. Qur'ani ya zo ya gyara cikin shekaru 23 da yana sauka kan annabi, to mutum zai gane darajar Qur'ani da kimarsa. Dan ya riga ya san barnar da Qur'ani ya zo ya zo gyara ta. Saboda wanda bai san wannan barnar ba sai ya dauka kawai an samu mutane ne kamar ba su da komai sai aka ba su wannan abin suka karba shi ne farkon abu. Yayin da koda an same su ne waɗansu barna ta tuka musu zuciya, ita kaɗai ce abin da suka sani, ba su da ruwan sha sai giya, sai fashi da makami, sai sata, sai zane, sai kisan kai, sai dukkan nau'ikan barna, sai yaƙe-yaƙe. Musulunci ya zo ce innamal mu'minuna ikhwa, duk suka zubar da makamai. Ai wannan ba karamin abin nan suka yi. Lalle Qur'ani ba karamin gyara ya kawo duniya ba. Shi yasa duk wanda ya karanci rayuwar jahiliyya kuma ya gane yadda Qur'ani ya kawo gyara, zai gane cewa babu abin da zai gyara kuma jahiliya ta biyu da muke ciki yanzu, da jahiliyan karni na 20, kamar yadda Profesa Muhammad Kutub ke faɗa cikin littafin Jahiliyatul Qarn al-20, yace jahiliyan karni na 20 ita ce jahiliyan da muke ciki, wanda ake ganin an samu civilization da wayewar kai, tare da haka kuma an yi wa dokar Allah ta waye. الثاني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء رواه مسلم. وأن حديث النبي أنكر سنيد أبو سعيد الخدري الله تعالى تاغريسي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga annabi sira da amincin Allah tabbata gare shi kala yace inna dunya hulwatun khadira, inna dunya lalle duniya hulwatun abace mai zaki mai dandano, khadira kuma kore sar take da ban sha'awa.
wa inna Allah mustakhlifukum fiha Allah ko yana halifantar da ku ne cikin ta fa yanzura kaifa ta'malun ya ga me za ku aikata. Ma'anar yana halifantar da ku cikin ta da kan waɗansu ne akai suka mutu yanzu muke gadan su kamar yadda ma za mu mutu waɗansu su gaje mu haka su ma za su mutu waɗansu su gaje su ko waɗanne Allah ya ɗora su akan ta ba su ne na farko ba dan su gaji wanda suka gabace su har yanzu zuwa ga waɗanda suka fara zama kanta na farko an yi haka dan a ga me za ka yi shin za ka ɗauki izina dangane da wanda ya wuce ko kuma ba za ka ɗauki izina da wasi ba. Daidai lokacin da wani ya mutu ake cewa a zo a yi masa sallah yana cikin makara kafin a kai shi makabarta kuma lokacin aka haifi wani ake naƙudarsa ya faɗo zai shigo. Haka duniya take daga nan gurin har zuwa lokacin da Allah zai tashe ta. Ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah ya sa kuka zanto mamaya a ban kasa. Wane gajuwa da wane gajuwa da wane ne kan kujeran wane. In ka ganka akan kasuwanci da tun wani ne akan kujerar kasuwanci kafin ka. A dole ka kawo wata rana kuma wani ya hau. In ka zanka akan kujerar gwamnati da tun wani ne kafin ka, a sai dole ka kawo wata rana kuma wani ya hau. Idan ka zanka akan kujerar malanta da huɗuba da wa'azi da tun wani ne kan wannan kujerar ya kawo ka hau, kai ma dole wata rana za ka kawo wani ya hau. To za ka ɗauki izina da wa'azi dangane da wannan, ko kuma duk kujerar da ka hau kai, wala Allah ta kasuwanci ko ta gwamnati ko ta limanci ko ta karatu ko ta wa'azi, za ka ɗauka shi ke nan ka fi kowa kuma wannan ya saka girman kai da jijji da kai da cewa za ka saka wuyan kowa. Shine ko yanzu kai fata amalo Allah na zara ido ya ga ya za ku yi dan ai muku hisabi da abin da za ku yi ba dan Allah ya jahilta ba cewa yana duba sun yi ja hankalin mu ne mu shiga taitayin mu yayin da aka ce ga ma'aikaci ya dauki laborori na aikin gini ga manomi ya dauki manoma za su je gona su yi noma ya zura ido yana kallo da wanda ya tura sai ce ku je ku dawo ku zo in biya ku kuɗin ku wanda laborori yake tsammanin za su yi abin kirki wanda suke jin wanda ya san su ake na kallon su ko waɗanda suke ganin an ce ku je ku yaki ku dawo ku zo karɓi ladan waɗanda suke jin ana kallon su a ce jin mu cewa Allah na kallon mu ka ji wannan in ji wannan ta ji wannan kowa ya ji wannan shine sai sa sai mu shiga taitayen mu cikin duk abin da zai Allah ya halifantar da mu akan ƙasa kar da halifantar da waɗansu a bayan mu dole mu kauce waɗansu zo nan gaba fattakun duniya annabi ce ku kiyaye duniya ku kiyaye ta kada ta ruɗe ku wattakun nisa ku kiyaye mata ku ji ba mata din nan fa suna cikin lamarin duniya din amma aka ware su daban dan saboda fitinar su sai ce fa inna awwala fitnati bani isra'il domin farkon fitinan banu isra'ilawa kanat fin nisa ta kasance cikin mata ne banu isra'ilawa da kangalewar da muke ji a kansu da sabon Allah da fadirci da lalacewar su farkon wanda ya fara halakar da su ne mata to haka kuma bayan kun kiyaye duniya gaba daya to kuma sai ku kiyaye mata an fahimta ko saboda kaidun suna da yawa yadda za ka yi ka kiyaye su kuwa shine ka yi kokarin tarbiyyanta su akan addini in ya gare ka mace ka tarbiyyance ta kan addini tun tana yarinya tun kafin ta fara shan iskar duniya tun kafin ta gane ana yayin iri a tamfa kaza ko irin tinki kaza ko irin riga kaza ko takalmi kaza ka koyar da ita addini ka nutsar da ita ka fahimtar da ita rayuwa kan ka kiyaye abin da zaka iya kiyayewa in kuma kai ka aure ta tun ana cikin aminci da gane cewa kana salloli guda biyar cikin jami'i kada dan kana cikin watan amarci ya zanto cewa baka salloli tun lokacin da su zo gidanka ta gane cewa kana da addini kuma kana da wani tsari na addini in dai za a saba addini to za ta ka birki za a yi wasa lokacin wasa kuma lokacin gaske kuma za a yi gaske amma in ka sabar da ita wata rayuwa daga baya ga lokaci za ka yi addini sai ka kuna rigima da ita haka yi yarka ba ka tarbiyyance ta kan addini ba daga baya kuma ka lokaci dole sai ta yi bayan ta daga ta girma ta kai ran shekara 17 18 ko 20 to ita ma daga baya sai ka ga ta zama abokin rigima tana ganin yaya kawai babana zai zama ustaz ranar saka bayan da ba haka muke ba a nan gida dan me zaka zama ustaz ranar saka to tun tuna jaririya ta sanka wa ustaz ɗinka lokacin da ta taso ba haka wani ba ka san kai ustaz ne ba magana lokacin gaske za a yi gaske lokacin wasa a yi wasa lokacin sallah a tashi a yi sallah wannan ba shi kenan ka azabtar da 'ya'ya ka hana su sakar ba a'a ka ba su dama na su nuru da wargi da kai da sabo da kai
amma su tabbatar cewa ga wani abu ko bayan idan ka sun san abu kaza na bata babare ba za a yi shi ba. Wannan abin da yasa kuma yake bata babare dan saban Allah ne, saba manzon Allah ne. Ita ce tarbiyyar da kowa ke so ya gina gidansa kai. In kai wa ɗanka wannan kai masa dukkan gatan da ya kamata. Kar ka ɗauka cewa tara wa yaro dukiya shine kai masa gata. Dan idan ka tara masa dukiya ba ka koyar da shi addini ba, koyi ilimin zamani ba, ko ya iya ilimin zamani bai iya addini ba, to abin da zai faru shine dukiyar nan cikin shekara guda zai iya murkushe ta duk yawanta in ta yawa ma kenan. Akwai waɗanda suka mutu suka bar ƴaƴansu tun ana cikin bakwai ɗin farko ta makoki ƴaƴansu sun fara zuwa gidan barasa da motocin da mahaifansu suke hawa da don saboda ba tarbiyyantar da ƴaƴansu da dace ba. To da haka sai ka kiyaye mata, fattaku duniya wattakun nisa, annabi sai ku kiyaye duniya kuma ku kiyaye mata. Kuma duk matsayin da kake kai aka baka matsayi galibi ita mace babban makami ne da ake cin nasara da ita wajen fata dan adam idan ana so. Ko mai mulki, wani lokacin ko malami, wani lokacin ko mai wazi, wani lokacin ko irin yan kwamarat din nan masu zage-zage. Sai a bi ta kan mata sai ga an gama da shi, an gama da kwamarat ko wani socialism. Da an bi ta kan mata sai a ciwo kansa. Ya zazzaji kowa a jarida, amma da an turo masa budurwa 'yan shekara 18, tana masa fari duk abin da take so sai yayi. Sharrin mata kenan. Wai wani malami ne wai ya rubuce akan mata, duk ita zo tarihin matan da ya taba sani da sharrin su da baki da su ya rubuce littafi bakwai guda. Sai ya gamu da wata yarinya a yar shekara 8 ko 9 ta ce me wannan a hannun ka yace ai littafi ne ya gamu da sharrin ku mata da kai in dai ya mace ce kowace ce sharrin ta cikin wannan littafin. Sai ka buka daga ka huta. Kawo mu gani sai ta karba sai ta jefa rijiya. Sai ka rubuta wannan. Ina ga cikin rubutun ga akwai tantar da baka sa wannan. Yasa Allah ya ce inda kai da kunna azim. Kai su yana da matukar girma. Wani malami ce ma azzamal ilahu kaidahunna illa li annahunna. Sai Allah bai girma kaidin su ba sai dan ya san lalle su kaidin nasu kaidi. Yasa aka ce kaidin su da girma. Ma'ana dai ka kiyaye mata, kar su rinjaye ka akan sabon Allah, kar su ja hankalinka ka saba ma ubangiji, kar a yi amfani da mace a ci nasara akan ka akan abin da inda ana ruwan sun yi ba za a ci nasara akan ka. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. don farkon fitinan bani Isra'ila ta kasance a cikin abun mamaki yakin da aka yi tsakanin Egypt da Isra'il lokacin da sojojin Egypt suka kai wata farmaki suka kori Isra'ilawa Yahudu suka yi sansani a wajen. Bayan waɗansu kwanaki inda suka yi sansani sai suka tashi suka canza sansani zuwa wani wuri. Sai aka turo Yahudawa ɗin leken asiri sai suka zo inda Egyptians nan suka zauna da. Bayan sun tashi sai suka zo wajen. Cikin irin tarkacen da aka bari a wajen sai suka duba sai suka ga wani hoto sai suka ga wani album sai suka ɗauko sai suka ga hoton mata ne a cikin tsirara. Sai wanda ya ɗauka sai je kawo kwamandan su cewa mun je wurin da waɗannan musulmi suka abin nan amma ga abin da muka ɗauko a wajen sai ya fashe da dariya ce inda haka ne mun ci nasara a kansu. Ita da tsoro yake ji amma album ɗin da kuka kawo ya nuna mun gama da su. Abin da ko ta faru ke. الثالث حديثي نبكو أتكلم وانا بابي عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أنكر حديث لك عبد الله بن مسعود يتي من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتينا اللهم إني أسألك الهدى يا الله ني إنا رقونك سريا والتقى إنا رقونك تقوى والعفاف ina roƙonka kame kai wal ghina ina roƙonka wadata. Waɗannan al'amura guda hudu in dai aka arzuta ka so to an riga an baka dukkan alkhairin duniya da lahira. Shi yasa cikin addu'o'i ba addu'a mafi tattare ma'ana sama da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li'annahu u'tiya jawami'ul kalim. Dan annabi an riga an bashi jawami'ul kalim. Dunkulallun kalmomi irin wanda in zaka fassara ma'anonin sai ka dade kana yi kalma kaɗan amma ma'ana mai tarin yawa. Jifa abu guda hudu inni as'aluka al-huda ina roƙonka shiriya. Wannan an gama komai duk wanda aka baiwa shiriya. Shiriya shine gaman kasar din Allah. Ya zanto duk abin da Allah yake so shi zaka yi, abin da baya so kana nisanta.
tare da haka sai ce wattuqa kuma ka bani takawa in zanto ina tsoratar ka ina aikata za ina da santar sabo wal afaf ka bani kamewa al afaf shine kamewa in kame daga aikata zina in kame daga sata in kame daga zubar da jinin mutum in kame harshe na daga yi da mutane in kame daga neman abin hannun mutane duk wannan ya shiga wannan al afaf ma'ana ce mai fadin da wal gina kuma ka bani wadata kar in zanto cewa ina cikin halin kakani kai ka bani wadata to manzon Allah kuma ya fassara wadata a wani hadisi dan galibin mu idan an ce mawadaci ne wane sai mu dauka shine mai kuɗi da gidaje da kantuna barkatai wannan ba shine wadata ba wadata a yadda gani ido wannan wadata kenan amma ba ita ce hakikanin wadata ba hakikanin wadata shine abinda manzon Allah ya faɗa yace mafi alherin arziki shine ma kalla wa kafa abin da ya zama dan kadan kuma ya wadatar da kai gashi baya da yawa ba za a yi kwana 40 baka rasa tefa ne ba a gidanka ai wata biyu wani ma wata 6 baka rasa tefa ne ba a gidanka ba mai fanka ko kogo ba lalle bane sai kana da bambalasta ko kana da wata makauniyar Honda amma dai wata 6 ba a rasa tefa ne ba a gidanka ko ba mai fanka ko kogo za ka yi magana yadda kake so cikin yancinka ka zo masallaci a kamsu salawatu da kai ai wadata ta riga ta kai wadata ta fa a wannan hadisin ya fassara wannan kamar yadda muka baya cewa algina ginan nafs wadata ita ce wadatan zuci duk wanda Allah ba wadatan zuci to sai ka ga ya hutawa kansa amma duk kudin da aka baka komin yawan su in ba baka wadatan zuci ba sai da kuma kana da sauran zalama har yanzu don kokarin ka kuma shine karwa ne kamo ka kuma kai ya zaka ka kamo wani wanda kuma a duniya kana neman mustahil ke duk wanda ce kar a kamo shi ko shi sai ya kamo wani to yana neman mustahil ke ba zai taɓa yiwa ba yi dan lokacin da kake ganin to yanzu dai kila a lissafi na saura miliyan 1 ko miliyan 2 in kamo wani daidai lokacin kuma da nan a bayan ka ya fara maka wani zai overtaking zai wuce kake baka sani ba faran ne ya taso sabon neman kuɗi ne ko nan ne ya taso haka Allah ya tsara rayuwar wannan ya wannan wannan ya wannan to wai ai alfahari ba shine wane ko wane ba wane ko wane gidaje wane ko wane gidan motoci wane ko wane tsara dokar Allah abin nan da Allah ya baka na dukiya shin mutanen gidanka suna amfani da shi suna jin daɗin rayuwarku da shi abin nan da Allah ya baka na dukiya iyayenka da kannanka da sauran dangi suna moruwa da shi al'ummar musulmi da ke kewaye da kai suna moruwa da wannan abin ko ba sa moruwa da shi wannan shine riba a samu ana moruwa da kai khairun nas man yanfa'un nas mafi alherin mutane mai amfanar da mutane shine mafi alherin mutane mai amfanar da mutane Allah shi mana gaman katar wannan hadisi rawahu muslim ar-rabi hadisi na hudu an abi tarif adi ibn hatim al-ta'i radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف على يمين ثم رأى أتقى لله منها فليأت التقوى رواه مسلم an karɓo wannan hadisi daga Abu Tarif shine Adi ibn Hatim al-Ta'i yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi yaqulu yana cewa man halafa ala yaminin thumma ra'a atqa lillahi minha falyati taqwa dukkan wanda yayi rantsuwa ala yaminin bisa ga wata rantsuwa cewa wallahi zan yi kaza wallahi ba zan yi kaza ba ثم رأى أتقى لله منها sannan sai ya ga abin da ya fi kusantar da shi da takawa sama da abin da ya rantsa cewa ba zai yi ba ko abin da ya rantsa cewa zai yi misali kai da kace ai wallahi wani ne da shi kan ba zan ƙara ba shi kyauta ba zan ƙara ba shi kowane irin taimako ba na ba shi ya banzantar na ba shi ya wulakantar wallahi ba zan ƙara ba shi ba kwatsan sai ya samu kansa cikin wani hali na rashin lafiya yanzu yana buƙatar taimako na daidai sayan magani ko matarsa tana cikin halin kakani kai yana bukatar taimako na daidai sayan magani gashi kuma ka rantsa ba za ka ba shi taimako ba in ka ba shi taimako ka kare rantsuwarka sai ka yi kafara in kuma ka hana shi a nan gurin yanzu da hana shi da ba shi wanne ne ba shi ra'a atqa lillahi min hakim sai da cewa kai wannan abin da ka rantsa ba za ka yi ba shi yafi kusantar da kai da takawa to manzo Allah ce to lallai wannan mutum abin da zai kwaliya ta takawa ya aikata abin nan na takawa wanda zai kusantar da shi ga Allah shine ka ba shi idan yaso daga ba kai kafara
shi da kansa manzo Allah ke cewa babu yanda za a yi in rantsa ba zan yi kaza ba ko in rantsa zan yi kaza daga baya sai in ga canja rantsuwar nan in yi wannan abin da na ce ba zan yi ba ko in bar abin da na ce da sai na yi shi ne fa alkhairi ce to sai na yi din sannan kuma sai in je in yi kafara shi ne karkace ai na riga na rantsa to an baka mabudi ba wani kalin karanci wala tajal Allah ghurfatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samiul alim. Kar ku sanya rantsuwa da Allah ta zanto katanga da za ta hana ku alkhairi, katanga da za ta hana ku sulhu tsakanin mutane, katanga da za ta hana ku kaza. Abubakar ma da ya rantsa cewa ba zai ba rantsa komai ba sai Allah ya saukar da aya ce wala ya tali ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kudu mista zargin Aisha yayi kar Abubakar Siddiq cewa ta yi zina. Allah ya saukar da ayoyi cikin suratul nur ya wanke ta cewa ba ta yi ba ƙarya ake mata kuma duk wanda ya ce ta yi ma to akwai azaba tana nan tana jira shi innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Duk wanda suke zargin mata mummune wanka ko da ba su zina su ce sun yi zina aka ce an tsire musu a duniya da lahira wa lahum azabun azim suna da azaba mai girma yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Tare da haka duk irin narkon azabar da aka faɗa amma su sun nutsa nasu da sauki tun da bai kai irin na su Ubay bin Salul wanda su ne shine shugaban rundunar abin nan. Abubakar ce ai tun da dai ka kazance cikin wanda suka zargi Aisha ba zan ƙara baka komai ba. Sai Allah saukar da ya ce kar wani ma abucin falala ya rantsa ya ce ba zai ƙara ba dan uwansa wani abu wai dan yayi masa kaza. Ka yafe masa wani dan ya laifin kai baka so Allah ya yafe maka. Haka Allah ce waliyahu wa yusfu ziran gole siyafi ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum shin ku ba so Allah ya gafarta muku Abubakar ce wallahi ina so Allah ya gafarta wallahi ina son Allah ya gafarta ya dauki abin da yake da ba zai bar ba kuma ya bayar to dan haka idan ka je kai wannan abin kai ka fara rantsuwarka idan ka rantsa cewa sai nayi kaza daga baya sai ka barin sa shi fa alkhairi dokar ka rantsa karka ta yi na riga na rantsa a kamata yake ne san wannan abun matakar ne san tausayi ne wato yari mafi alkhairi sannan kuma kai kafara rantsuwarka shine ma'anar man halafa ala yaminin wanda ya rantsa bisa ga wata rantsuwa thumma ra'a atqa lillahi minha sannan sai ga wani al'amarin da shi ya fi kusantar da shi da takawar Allah minha sama da rantsuwarsa faliyati taqwa to ya zake ma wannan takawa sanan su da ake ambata lokacin da ya musulunta sai ya tafi ƙauyensu bayan ya karɓi musulunci wajen manzon Allah sai ya tafi ƙauyensu ya je tara shugabannin kabilansu na Larabawa dattijai masana ya kamata ya musu sallar musulunci ya faɗi falalan musulunci suka ce a dama kai ma daga wajen wannan ɗan tawayen kake suka cewa annabi sabi wato ɗan tawaye wanda ya bar addinin gargajiya na iyaye da kakanni kai ma a ce sabata kama saba sahibuka karɓar musulunci suka hana shi abinci suka hana shi abin sha duk da aka ce da kar wanda ya bashi ko ruwa da zai sha ga doguwar tafiyar da ya daga Madina zuwa ƙauyensu ya taho a kan hanya tsananin yunwa ya sa ya fadi da ya fadi ya tsaya yana huta sai barci ya ɗauke shi lokacin da barci ya ɗauke shi sai ya farkin gashi an kawo masa abinci yana ci ya ci abinci ya koshi ya sha abin sha ya koshi sai ya farka sai ji shi dandam ya koshi karawa ke da cikin karamomi hadisi ne tabbatacce wannan shine Sulay ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naji manzon Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi yakhutubu fi hajjatil wada'i yana yin hutuba a hajjin ban kwana da yayi wai me yasa ake ce mata hajjin ban kwana tare da cewa banda ita annabi ya yi aikin ya taba yin wani aikin hajji ne banda ita annabi bai taba yin wani aikin hajji ba sai so daya a rayuwarsa umara so hudu aikin hajji so daya haka annabi umara so hudu aikin hajji so daya banda wannan bai taba yin wani abin nan ba tare da haka sai malamin ke kiranta hijjatul wada hajjin ban kwana to in aka faɗa haka sai kai tsammanin kamar da tun ya taɓa yin wata hajjin wannan ce ta ban kwana wanda ko al'amari ba haka yake bai taɓa yin wata aikin hajji ba sai ta amma saboda me ana ce mata hijjatul wada saboda a ita
annabi ya rinka ban kwana da mutane yana cewa ku zo anni manasikakum la'anni la alqakum ba'da ami hada ce ku koyi ibadar ku daga wurina ina jin fa daga wannan shekarar ba zan sake haduwa da ku ba sai ko ya zanto daga wannan shekarar bai sake haduwa da ku ba akwai sahabban da daga wannan aikin hajjin ba su ƙara ganin annabi ba kuma Allah ya karɓi rayuwarsa shi yasa ake kiranta hajjin ban kwana dan yayi ta ban kwana da mutane a ciki ba wai dan wata aikin hajjin ta riga yayi ta ba annabi ya faɗa ya hutubu fi hajjatul wada yana mai hutuba a hajjin ban kwana fa qala yace ittaqullaha ku tsare dokokin Allah wa sallu khamsakum ku sallaci sallolin ku biyar a yini wa sumu shaharakum ku azanci watan ku na Ramadan wa addu zakata amwalikum ku bayar da zakkar dukiyoyinku wa ati'u za amrikum ko umara'akum wa ati'u umara'akum ku bi shugabanninku na musulunci tadkhulu jannata rabbikum in kun yi haka za ku shiga aljannar ubangijin ababai nawa annabi lissafa na farko at-taqwa na biyu salawatul khams na uku siyamu ramadan na biyar zakatul amwal na hudu ke zakatul amwal na biyar ta'atu lil amr sai ya rattaba jaza wato sakamakon da zai faru in mun yi waɗannan ababai guda biyar tadkhulu jannata rabbikum za ku shiga aljannar ubangiji wato kina ana bukatar waɗannan al'amura takawa salloli biyar aini azuntar ramadan bayan da zakar dukiya ga wanda Allah ya ce a ba kuma da kuma biyayya ga waɗanda suke shugabanni na musulunci so ya umara jam'i ne na amir kuma shine sarki na musulunci wanda ke hukunta mutane da Allah ya ce annabi yayin da duk yayi umarni dole a bi sai fa in umarnin nan ya kunshi sabon Allah to sai akan gare masa duk abinda yayi umarni wanda ba sako bane ba to ya zama tilas ai masa da'a ko da ko yana aikata waɗansu fasikanci wannan shine aqidar da annabi ya koyar da mutane ko da sarki na zalunci ko da shugaba na wani bangare na rashin kyautawa matakar abin da yace yi dinnan ba sako bane ba to dole kai masa da'a sai da in yace yi sako to duk kiyamul laila sako ba za ka bi shi ba kan sakon ne annabi ya shugabantar da wani sahabi suka yi tafiya da wani sahabai sai shine shugaban ku aka je suka bata masa rai a hanya sai ya hura wuta yace ku fada ciki wadanda suka ce mu fada tunda an ce mu yi da'a da shugaban mu yace ina me yasa muke bin annaban ba dan mu guje wuta ba kawai shi ba zai shiga sai suka ki shiga daga baya suka ba annabi labari annabi ce da sun shiga cikin ta ba za su fita ba da sun shiga cikin mutar ba za su fita ba kaga yayi umarni ne wanda bai yi ba na sako da haka ba za a yi da'a ga wani mutum ba komai da wancan yayi umarni da sako ba za a yi ba haka kuma koda yana fadinci in yi umarni da ai wanda yake nagari kuma dole a yi masa da'a kaga wannan shine adalci na musulunci wani zai kasa yin adalci tun da yana zalunci to ko da aikin kirki ce a yi to ba za a yi ba ko ba haka ba kuma wannan tun da dai wannan mutumin kirki ne ai idan ya ce ai kaza dai to wala kila ko da mun gano ba da kirki bane kila sai ya gano ne kirki ya yi gano ko gano ba ya muku bayani mana to ya sai gano shi kadai wannan hadisi rawahu Tirmidhi fi akhir kitab as-salat wa qala hadithun hasanun sahih Imam Tirmidhi ya rawaito a karshen kitab as-salat yace hadithun hasanun sahih